Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, barka da kasancewa da Explorer Hausa. Jama'a assalamu alaikum. Injiniya, kana cikin waɗanda aka fafata zaben 2023 da su, wanda a wannan zaben ka zo na hudu. Wannan karo me yasa ka canza ra'ayi ka koma bayan Peter Obi, duk da a wata hira ka yi batun cewa ka fi shi cancanta da zama shugabancin wato ka jagoranci Najeriya. Shin yanzu ka auna ka ga ya fi tasiri da karbuwa ne, shi yasa ka mara masa baya? To babban abin da shi ne jama'iyyar da muka samu kanmu a ciki, ka san ita gwamnati duk ta dagula 'yan adawa ta hargitsa abubuwa. Muna NNPP da gwamnatin jihar Kano da na tarayya duk sun tafi sun je jama'iyyar mu ta NNPP sun jefa mata matsaloli iri-iri na abin da ke ya shafi harkar shari'a. Amma ka amince da batun da ake cewa wannan shine ra'ayin ita jama'iyya da muka shiga, cewar a kai wannan shugabanci kudu, kuma ni ba a kudu nake ba, a arewa nake, saboda haka muka yarda a kai shi kudu. Yanzu an kai shi kudu, saboda haka mataimakinsa zai zamanto a arewa, wanda aka bayar da nufin cewar kuma in Allah ya yarda bayan shekara 4 muna da rai da lafiya su dawo, to kaga a wannan lokacin ne kuma za mu ɗauki wannan dama. To kana ganin zai iya kawo ƙuri'un da ake bukata la'akari da akwai wasu 'yan takarkaru da suka fito da kudancin Najeriya? Ai in ka ga inda ake rububin jama'iyyar NDC a kudu, ai ba ma za ka iya fahimtar abin ba. Kuma muna sa ran Allah ya yarda wannan jama'iyya za ta lashe zabanta a jihohinmu da muke da su na kudu da kuma nan ma arewa, domin kaga irin farin jininta a nan a Kano da sauran jihohi da suke arewa maso yamma. Kuma muna kira ga al'umma da su ci gaba da rajista da jama'iyyar NDC, kuma a ci gaba da rajista da INEC domin a samu damar kawo canji. Akwai masu ganin cewa yanzu an raba hankulan 'yan kwankwasiya, musamman wasu sun bi sahun gwamnatin Abba Kabir Yusuf, wasu kuma sun haƙura da tafiyar saboda mubaya da kai ga tafiyar Peter Obi. Kana ganin za ka iya kawo ƙuri'un da ka kawo a shekarar 2023 kuwa? Ai muna sa ran Allah da mu ninka, domin yanayin yanzu ya canja. Yanzu in ba don ma harkar siyasa ba sai ma mun yi kamfen ba, domin yanzu babu wani mahaluki da yake jihar nan, musamman bangaren talakawa da wanda yake arewa, musamman da ma kudin, da wanda ba a karba a jika. Farashi kaga yadda ya zama, aikin yi babu shi, karatu ana ba ma a maganarsa, harkar rashin tsaro tun muna jin ta waɗansu gurare gashi sun zo duk sun mamaye wannan arewa maso yammanmu, ta tafi arewa ta tsakiya, yanzu ma ta shiga ƙasashen yarabawa da sauransu. Amma alhamdulillahi na san mutane duk inda ka zauna dama magana ake yi, domin kowa ya daji a jika. Muna ganin kamfen sai dai mu yi shi domin ƙa'ida. Muna ganin wannan gwamnati ta game mana kamfen gabaki ɗaya. Kana maganar cewa kuna da jama'a, amma har yanzu akwai jihohin da ko ofishoshi NDC ba ta da su. A haka za a iya kai labari kuwa? To jama'iyyar da take wata 3, amma babu jihar da babu ofishin NDC. Yanzu sai dai magana ta ƙananan hukumomi da ward. A nan da ɗan lokaci kaɗan duka za ka ga yadda abubuwa za su kasance. Amma duk wannan ma ai rumfuna ne, ai mutane su ne kasuwa. Ai alhamdulillahi kana ganin mutane gashi nan ko ina, kayan takara nan mun samu masu ƙarfi masu daraja, kuma musamman a wannan jiha tamu ta Kano, na tabbata mutanen wannan jiha za su nuna wa butulawa cewar su mutanen Kano ba haka suke ba. 2023 kun tsaya takara, wanda ana ganin da kun yi tsayuwar a dunkule, watakila ba batun Tinubu ake ba, kuma maganar Kwankwasa ake ko Atiku. To yanzu kuma gashi kun sake watsewa wannan karan. A haka kun shirya kwatar gwamnati kuwa? Ai mun ba watsewa muka, ai mun haɗa muke. Misali an ga yanzu Kwankwasa ya koma gefe, Atiku ya koma gefe. Ana ganin da wannan haɗuwar taku kun dunkule, watakila ko a NDC din ma karɓar gwamnatin da kuke na Tinubu, watakila a nan a iya ganin cewa da gaske kuke yi. Wannan watsewar ana ganin kamar raba ƙuri'a za ku yi. Shi ne nake cewa in ka ce duka mu uku, to ba mu haɗu duka mu uku ba, amma an samu ci gaba da shekara ta 2023. Wannan zaɓe gashi mun haɗu
da ni da kake cewa na yi na hudu da wanda ya yi na uku, yanzu gashi mun zo mun haɗu. Abin da ba mu samu ba shine na biyun ya zo mu haɗu da shi, amma ba mamaki ma nan gaba idan abubuwa suka kama ka gansu sun taho an zo an haɗu da su ɗin, tun da yanzu muna da watanni wajen 8 kafin a jefa ƙuri'a. Saboda haka mun fi kusa da su. Wannan ka sha kuruminka, in Allah ya yarda abubuwa za su yi kyau. Ba ƙaramin tarihi muka kafa ba, kuma na tabbata duk 'yan Najeriya suna jin daɗi, domin in Allah ya sa komai ya tafi daidai, mai girma shi Peter Obi, wanda shi jama'iyya muka haɗu domin an tura wannan takara yamma ko kuma ce kudu, wanda shi ne ɗan takararmu wanda zai yi shekara 4 cikin yarda Allah, kuma zai dawo mana da ita nan arewa. Kuma su shugabanni da duk wanda ya kamata an yarda cewar in zama mataimakinsa a wannan zaɓe. Musamman mu a nan Kano abu ne na tarihi, domin watakila wannan shine na fari da jihar Kano za ta sami mataimakin shugaban ƙasa, kuma cikin yarda Allah an ɗauki hanyar samun shugaban ƙasa a wannan jiha tamu da wannan sashi namu na Najeriya. Kuma kowa ya san irin yadda muke tafiyar da harkar gwamnatinmu cikin amana, cikin mutunci, cikin daraja, da taimaka mutane mabukata, harkar ilimi, harkar tsaro, harkar abubuwa na jin daɗin al'umma, musamman ruwan sha, wutar lantarki, taimakawa mata a asibiti da guraren da duk ya dace, da tabbatar da cewar an samu karuwa arziki. Wannan shine dama abin da ya sa muka shiga cikin siyasar.